Maharijan Production. A yarda da ni domin nana ba dan hali ba, a bana abin da nake roƙa ba dan na kai ba. Ya malicin yau da jiya, ya rabbul ala wanda ya kage halittata, a gare ka nake maula, yarda na wake abin sanka. Ɗaha Rasulallah, annabi taskar taskoki da ba kai wa shariki ba. Abin da ni ko da ba ni, ko ban furta ba, wanda ka waɗan gatanka adadin baka tona ba. Salati rabbi nake roko ba da misali ba, kai waɗa masoyinka ba da ƙidaya ba. Ai da matin can farko da faɗi mace aka mun, ko yau rabbi da su na fake suke ƙara mun farar aniya babban kundi. Kuma duba mun a bana bin da nake roƙo, kuma ba da kwatance ba. Na san sirri ba ya fita sai an furta shi, tunda tsiro ma bai huda sai an shuka shi. Duk abin da yake tsada dole a ɓoye shi, sirrin da idanu ba su gani ba za a kwatanta ba. Ɗaha da kunci a zuciya, ka san shi muradina, yabon ku a fili da zahiri ya martaba ruhina. Ko an cire ruhi cikin jiki da akwai zafin kauna, ko an cire ruhi cikin jiki da akwai zafin kauna. Sitamfin da nake roko a bugawa ruhina, in ruhin ma za ya fita a cire shi da sannana. Ni tintini na sallama ake na muradina, mallake ruhi da zuciya ko ban furta ba. Mixed by Maharijan Record.